Ridwan A.m.r ne. Soyayya, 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 soyayya ta ratsa ne, dan ta shiga rai ta zaune. Wayya soyayya, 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 wayyo lobayya. Wasu sukan ce soyayya ruwa da zuma ne, waɗansu sukan ce soyayya ruwa da madace. To wai sun wanne ne gaskiya yan uwa ku ji zance? Wayyo soyayya, wayyo soyayya, Soyayya, soyayya. waɗansu na jin daɗinta, waɗansu kan yin kuka. Ta sanya waɗansu ko ba da na sani suke ba shakka. Mai so da yayi nisa bai gane ko da doka, sai ta sashi ya zamtamkar wani wawa ko mai hauka. Soyayya, soyayya. Kira nake yau ga duk samari har yama 'yan mata, kuma so ku ji zance na kan soyayya zan so ku fahimta. Kar ta samu miyo hauka ko miyo wauta, sai mu kula sosai yawa na karin da ta sami geta. Soyayya, soyayya. Soyayya yau ta zama makami ko kwance tarko, waɗansu ta zama su sagun su zancen yau zan ɗauko. Ku biyo ni ku saurare ni ku je ni ba na san mai tsaiko. 'Yan mata har da samari soyayya yau ba karko. Soyayya, soyayya. Mun ɗau yaudara mun sa kanmu 'yan mata da samari, ba gaskiya lamarinmu ko yaushe muna yin kore. Sai karya muke wa juna zancen mu tari-tari. Yaushe ne za mu gane gaskiya sai mu bar 'yan kare. 'Yan mata sai yaudara, samari sai yaudara. Wayyo Allah duniya, wayyo duniya, wayyo Allah duniya. Abin da ke a cikin duniya shine muke kallo, rayuwar mota gurbace. Abin duniya shine kwallo, mu ba sannu ko yaushe rana ta kan ballo. Mu ji tausan junan mu daina yin mugun kallo. In yau mu ne goma waɗansu ne za a yi kallo. Mu sanya Allah lamarin mu, zaɓinsa shine namu. Mu daina yaudarar junan mu 'yan mata da samari. Ridwan A.m.r anan zan bar kuma soya.